Sirrin kasuwanci na duk da ni mai karamin karfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan kafafuna. Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye. A kodayaushe na fitowar kasuwanci na ina jin daɗi. Kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da. Kwastomomi na su ne abin alfahari na domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya. Kwarai da gaske, da datar Dorosop nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar yanzu a faɗin Najeriya, Dorosop ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomomin su a wajen mu'amala. Datar Dorosop ita ce sirrina. Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosop. Kasuwancin zamani a yanzu sai an hada da datar Dorosop. Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauki kasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a fadin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garabasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosop ba mu da na biyu. Kaddarata, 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 kaddarata. Kaddarata, kaddarata, kaddarata. Duk mai taimako rabbina nan tare da shi komai tsanani. Mu yarda da kaddara mai kyau ko akasinta rabbina gani. Ba wani mai cutar da kai sai in kaddarar takace. Allah san jan kaddara ta zan mai kyau nan har gaba. Kaddarata, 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 kaddarata. Kaddarata, kaddarata. Ba da mu, ba ni. Kar ba ka ƙara dawowa. Kar ba ka ƙara saboda in ka ma dawo ba za ka ganni ba. Wai dai can ta su da ni. To, damuwa ka ce kai kuma wannan. Wa alhamdulillah. Na ce ka fita daga harkata. Ba ni bai ko Allah soyayya dole ce. Wallahi ko kai ma yani wallahi da ka ci kanka. Wallahi Allah. Haba, ya kamata. Kun fa san fa nake bikin ba. Yanzu ma fa gida zan tafi kuma Allah haka. Kin kuma a aure. Ai ba kunan da hanyar gida ba kaga ba hanyar gidan ta amma ne irin kankara ce wannan ni jama'a. Dan Allah ki amsa soyayya ta dan Allah. Jos. Baby. Baby. Kaddarata, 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 kaddarata. Kaddarata, kaddarata. Kaddarata. Duk mai taimako rabbina nan tare da shi komai tsanani. Mu yarda da kaddara. Yaro mai itace. Yaro. Dala. Da mana da Allah yaro. Sai in kaddarar ta. Allah Baba. Yaro. Sanne dan Allah. Barka da yamma. Lafiya kalau.
Lafiya alhamdulillah. Madalla. Yaro da Allah da annabi. Na'am. Yaro wani taimako nake bukata kai muni. Na'am. Allah sabi. An dan tsuguna saboda wallahi koyo Allah. Sani na Allah. Na gaji wallahi. Sani na Allah. Yawwa yaro. Sani. Yaro. Na'am. Ni nan da kake gani na. Na'am. Kwana na 3 a jejin nan. A cikin jejin nan. Wallahi ban ci abinci ba. Ni ne nake bukata da Allah da annabi a taimaka mini. Abin da zan ci motar mu. Na'am. Mun dauko kaya. Ne suka tarwatsa mu. Kowa ya shiga. Ni kai na yan uwana ban san inda suke. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yawa. Na ga kuma kai din kayi ro mutanen kirki. Ana cikin wannan matsala. Wallahi. Garanti ana cikin wannan matsala. Wannan matsala sai da Allah ya yi mana. To yaro a taimaka mini da Allah. To shikenan. Yawa a dubi girman kurkura. Duk da ma da ni ma da wannan Allah ya faɗi ai magana ka. Kuma ka ga mu da abin da ka ce manzon Allah ya ce ai. Don Allah da an mu mai duba za mu dan iya kabatin da ke gwagwaro. In ya hana in ma ba mu hana za mu dan daidai gwagwaro. Insha Allah. Kin kana ji ko? Kai hakuri ka bi wannan hankali yanzu wannan ita ce. Me ya tanda yawa. Me ɗakin na da mataki akwai wani buki. Za ta je gidan biki in ya so za a san yadda za a yi. Ina da wani ragowar abinci. To yaro tafiyar ta ce fa ka san. A'a ba na baba. Ba na bismillah. Magana ina da ƙarfi da na dora ba. A ba na. To ali kuma ga ta. A ba na ba zan iya. Yanzu kai da lallabo. Da lallabo. To ɗaya mu haukan turba mana tukuna. Mu haukan turba ya ka tafi kamar mu. Yawa a'a ba na. Bismillah. Yawa to an ka. Allah sarki. Yaro. Baba to an ka. Yaro. Da na hankali yaro. To. Lalle baba ka ji ne. Irin ku ne kuke irin shekara 80 din na haka. Yaro bari kawai. Kaddarata duk mai taimako rabbina nan tare da shi komai tsanani mu yarda da kaddara mai kyau ko akasin rabbina gani ba wani mai cutar da kai sai in kaddarar ta kace Allah san jan kaddara ta zan mai kyau nan har gaba. Duk mai taimako rabu. Salamu alaikum. Ya garin ne? Wallahi yanzu nan nake ta neman ku wallahi. Me ya faru? Ai wannan yarinyar nan da kai mun kwatancen gidansu. Ai naje ina ta jiranta. Wallahi ne kusan hawa daya ina jiran yarinyar nan. Kwatsam hega ta fito. Aka ce ku ce muka tare ita wallahi rashin mutunci ta ma rashin mutunci kai kore kaji ma ta mu tace get out in my way ka san ni ba turanci nake ji ba kaga hanyar ta ko zagi na gaskiya ba ta ma to kuma ni na rasa ta wata hanya ya kamata in je mata don wulakanci take mai ratatalwa a jan kai shawara ɗaya ce yanzu ba wani lakani da ya kamata kaga ka bani nan da ni ma zan ci yarinyar nan gana mata azaba. To yanzu ina da wani gaskiya ina da wani buka mai aikinsa kamar yankan wuka yake. A ina yake shi?
zan kwatanta ma da shi da kaje su. Ai kamata a ce ka raka ni gonarsa sai mu je tare. Zan yi ma kwatancin sunansa mai gobe da nisa. Wannan bokan yana zuwa aikinsa kamar yankan wuka yake ko me kai ma sai ka juya ta yadda kake so. To ya kamata kai mun kwatancen gurin nasa inda zan gane ko kuma ka raka ni. A shi kenan gaskiya ni zan yi ma kwatanci. Ai ka san duhu mai karaga. Ina da jin labarin sa dai. To ka samu mai mashin in ka ce ma duhu mai karaga daga nan zuwa wajen sa naira 150 ne a mashin kenan. Kana samun mai mashin zai kai ka har wajen. Za a gan shi idan ka je za a gan shi a kasan wani wasu duwatsu yake. To da ka je wajen sa bukatar ka ta biya. To me zai hana ka ce dai ni ba zan koma gunsa ba kawai shi haka tsarin sa yake. To shikenan ni na tafi. To shikenan ni na barka lafiya. Ni na tafi misali. Sai dai hakuri fa. Saboda kaga mutuwar kwakwa a hanyar na akwai nisa. Jajin ne akwai nisa. Yaro gidan ba kowa ne? Mai ɗakin na wuce ta ce jiya shekarun jiya ne. Akwai wani suna da ake danya su. Ka san yar gano ce. To? Yar gano ce kwanan ta huɗa ta. Kwanan ta huɗa ta. Zamanin nan na yankan kai yaro na hinza. Baba kai yanzu na ce dan yanke maka kai ma za ka yi dani. Ban isa ba. Bismillah. Okay to bari dole ita ce. Bismillah. Shigo hankali sannu Allah sarki. Ne ga. Bismillah. Yau. Hai. Zamanin Allah sai hankali. Rayuwa da ta tsani wannan. To hankali. Allah sarki ka ga rayuwa fa. Lallai baba sannu kwana uku ko garin baki akwai matsala. Ki ba hankali. Ya hakuri sannu ba da kuma ta bari. Ba da kuma. Wayo. Allah. Gidan ka yaro ba irin da waje zama. Bismillah. Yawwa. Ina da wani dare gowar abin. Ba ne wannan daga. Ina wannan. Sannu. Yawwa. Yaro irin wannan gida haka duk da bulo. Mu da muka saba da laka. Mu da muke bambolin gala. Akwai ko ina da akwai Allah. Amma wannan yaro da ya san ni waye da bai san itacen nan ba. Bai san ni waye ba amma ya kuri baba nan za ka binne dan ba shi mamaki. Sannu. Ƙirjina. Yaron nan ka karya muni. Tabba. Babban ɗana. Sannu ka ji? Allah sarki. Wani ɗan ragowar garin kwaki na ne? Na ga kai dan kafe ni bukatarsa. Gaskiya ne. Allah da gaske ne. Wallahi haka zancen ka yake yaro. Yaro ni da na kwan uku ban ci komai ba. Wannan ainihin yadda ka san zuma. Haka zan ji yaro. Ne na karkadawa. Bismillah. Ne na karkadawa. Bismillah. Ba da kuma ba ni ka karkada ba. Wannan da ido a haka ma an kamanci da. Sai ni baki buriti ma ki ƙauna walle nake ni mugu sabo kowa zabura ku ba kama ni jahannama na cika freedom ci rabi mutum rabi burti Salamu alaikum. Kai da ka taya daga
ba yi mana sallama. Boka ba yi mana sallama na ce ma. Boka ba a yi mana sallama na ce ma baka san suwaye mu ba. Inan nan boka Musi nan mu shagalallu dan dulun wannan kai. Inan nan boka me yake taba da kai? Abin da yake tafa da ni wata matsala ce babba. Matsala ce babba. Akwai wata baiwa Allah da nake so. Ni kuma banta nake kamar ban suru. Ita kuma yarinya ta nuna ba ta so na akwai wani wanda take so. To hi da nazo gurinka. Aka min kwatancen gurinka. Abokina ya min kwatancen gurinka. Da ƴar ma na sha wuya na samu gurin. Shine nazo gurinka kai min maganin wannan matsala. Shine abin da ke tafi da kai? Eh. Kai yaro, kai jariri. Abin da kake da ba ka san. To. Za a biya wa bukatarka. To. Ba tare da bata lokaci ba. Yaro ka san daɗin soyayya. Yaro bukatarka ta biya. To boka. Inda ka soyayya ne. Za a biya wa bukatarka. Ni dai a taimaka ne. Na san farkon gamo ban san ƙarshensa ba, ƙaddarar zamana da ke ban san sanadin ta ba. Kaddarata, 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 kaddarata.